haka bane. Fada ce ba lafiya ranka daɗe. Me faru? Wallahi shamaki ne ya zo da wa'yansu mutane sun kakkashe wa'yansu mutanen ka kuma sun ɗebo wa'yansu ma sun tafi da su. Shi yance bari in zo in gaya maka. Dan yanzu ma suna hanyar tahowa ne. Nan? Eh. Je ki. Ni ne Shamsu, ɗan gidan Sarki Muhammadu, jikan mudan suru, wanda ka kashe lokacin ina jariri ka karɓe mulki sama da shekara 25 da suka wuce, kuma ka haukatar da mahaifiyata, kake zaluntar talakawa, to ban mutu ba. Na dawo domin ɗau fansar mahaifina da izinin Allah. Ƙarya kake. Mahaifinka ma ya iya da ni, ballantana kan ni tsitsin yaro. Yaushe ka taso har za ka da ni.